Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na From Office to Legacy. Kamar koyaushe shiri ne da yake gayyato muku fitattun 'yan siyasa kuma hazikai waɗanda suka riƙe madafun iko kuma suka ba da gudunmuwa masu muhimmanci da tasiri ga rayuwar al'umma. A yau muna tare da babban bako tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramin hukumar Gwale, Honorable A.A Sule. Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum masu saurare a wannan lokaci. A ranka ya daɗe, bisa al'adar wannan shiri muka so mu ji takaitaccen tarihin bakon da yake a cikin wannan shiri. To, alhamdulillah ni dai an haife ni a Lokon Maƙera da take karamar hukumar Gwale shekara ta 1952 1st August. Kuma na yi makaranta a ɗan Dago Primary School. Daga nan bayan na aji 4 a ɗan Dago akwai wani aminin mahaifina wanda yake ana kiransa IC na irin na primary school, ya nemi in bi shi Kila, wanda yanzu Kila na tana ƙasar Jigawa. Daga nan an yi common entrance. Allah ya sa kuma na sami makaranta, muka fara buɗe Gwale Secondary School da take nan ƙaramar hukuma. Da nan bayan na gama secondary school, a lokacin nan an gama rigingimu na Inyamurai da aka yi a ƙasar arewacin ƙasar nan, musamman a Kano. To sai guraben da Inyamurai suka bari sai zanto cewa ana da buƙatar ma'aikata. Mu kuma mun gama secondary, saboda haka sai aka zo kafin ma mu gama aka zo aka babba mu ayyuka a ma'aikatan gwamnati. To daga nan muka ci gaba da ayyuka, ko kuma na ci gaba da ayyuka haka, sai aka dinga tura mu course haka har dai na akawu. Daga nan daga akawu har dai aka tura mu muka yi karatu a polytechnic. Daga nan ma muka je muka yi HND har muka yi postgraduate diploma a Bayero University. Kuma har Allah ya kai matsayin a cikin aikin gwamnati na bar aiki a matsayin director na mulki da ayyuka na musamman. Masha Allah. Ranka ya daɗe, to yaya aka yi kasance kanka a harkar siyasa? To, ka san shi duk abin da Allah ya kaddara mutum zai yi, dole ne sai ya yi. Gaskiya ni kaina a lokacin ba na son siyasa saboda yadda ake ta yin wannan abubuwa, musamman mu mun zauna a cikin gwamnati, waɗanda gwamnatocin nan akasarinsu duk na sojoji ne. Gaskiya. Saboda haka a wannan lokaci an sa mana kamar ma kyamatar ita siyasa ɗin. To amma shi tun da Allah ya kaddara a mutum zai yi wannan abu, shi har rana tsaka na fara tunani ya kamata in shiga harkar siyasa nan, kasancewar da kuma tunanin cewar bayan aiki akwai wasu taimako ko kuma rayuwa da za ka yi don ka inganta rayuwarka da kuma sauran jama'a da kuke tare da su. To ni ban shekara 35 ina aiki ba, shekara ta 33. A gaskiya a lokacin da na fara ambata cewa zan shiga harkar siyasa na fara yi, akwai mutane da yawa waɗanda ba zan manta da su ba, wanda suka daɗa karfafa mun gwiwa. Allah ubangiji ya gafartawa Alhaji Sani Abbas, Allah ya rahamta mishi. Akwai su Malam Ibrahim Khalil da Sanata Muhammad Bello da dai sauransu, waɗanda suka karfafa mun gwiwa cewa ya kamata in shiga, kuma suka taimaka wurin shawarwari da dai abubuwa dai. To Allah kuma yi ikonsa har aka shiga ɗin, aka yi ta gwagwarmaya wanda mai yawa kun sani. Har Allah ya sa aka je aka yi lafiya, muka dawo lafiya cikin yardar Ubangiji. Masha Allah. Ranka ya daɗe, to ka rike shugabancin ko kuma ce ka yi wakilci ƙaramar hukumar Gwale a majalisar tarayya. Da yawan mutane ba su cika fahimtar menene aikin da idan aka ce mutum shi ɗan majalisa ne ya rataya a wuyansa ba. Shin waɗannan haƙoƙi ne suka rataya akan mutum idan aka ce shi ɗan majalisar tarayya ne? Gaskiya wannan abu mutanenmu suna da ƙarancin sanin me aikin ɗan majalisar tarayya kuma ɗan majalisar jiha. Kusan dai da abin ɗaya ne. Shi ɗan majalisar tarayya shine yana wakiltar jama'a ne
akan ya tabbatar da haƙoƙinsu wanda ya dace ita ƙasa ta yi. Yana da haƙƙin ya shigar da wasu abubuwa da ake cewa motion ko kuma bill wanda yake ganin ya dace zai amfani waɗanda yake wakilta ko kuma shashin da yake wakilta ko kuma ƙasa baki ɗaya. Saboda haka wannan aiki shi ne nasu. Saboda haka idan Allah ya taimaka masa ya sami mutane na kirki, to za su dinga bashi, domin mutane su kansu za su iya baka wani abu ƙuduri kai ka je ka yi shi a maimakon su. Waɗannan su ne kamar kusan abubuwan da suke aikinsu kenan. Kuma akwai wani ayyukan wanda aka ƙirƙiro ake ba, kamar ake cewa constituency project, wanda za a ba da abubuwa, gidaje ne, makarantu ne, kwamfuta, wani abu ne iri-iri dai abubuwa wanda kowane ɗan majalisa akan ware masa wasu kuɗaɗe da za a ce ka kawo project ɗinka. Ita majalisa da wata ma'aikata na ɗan dai shafa a kanta suna kawo waɗannan project. Za a yi maka rijiyar burtsatse ne guda nawa ne ga yadda ta kama, za a yi maka kaza kaza kaza, to ba za ka wuce wannan kuɗin da aka ware maka ba. Saboda haka idan ka bayar za ka faɗi gun da za a yi maka wannan ayyuka. Kaga wannan shi kansa wani abu ne wanda yake na ci gaba ga 'yan majalisun tarayya, su kawo mazaɓunsu don a inganta abubuwan da ya dace a wannan mazaɓa. Kuma kai kanka ɗan majalisa, kai ka san abin da ya dace akan abubuwan da aka bujiro da su ake son a yi wannan concept project. Ba ka buƙatar yanzu misali ka ce misali za ka yi makaranta, misali zan ba kamar yanzu a Gwale, idan ka ce za ka yi makaranta, kusan a duk area da muke a mazaɓinmu da muke, in har za ka yi aji, to ka shirya dole ne kai da kake son za ka yi ajin nan sai ka sai gida ko wani guri, domin babu wani gurare da za ka iya yi na gwamnati ko kuma fili wanda yake na jama'a ne. To kaga dole sai ka yi tunanin ga guri ka saya, sannan ka kawo wannan aikin a yi a gurin. Yawwa, ranka ya daɗe, wasu suna ganin cewa kamar abin da mutum yake gani a majalisa daban a wajenta da kuma abin da yake gani idan ya shiga shi ma daban. Me za ka ce akan wannan? Gaskiya fi sabilillahi, duk mutumin da ya shiga majalisa, kamar misali lokacin da muka shiga majalisa baƙi ne mu, ba mu san yadda ake abubuwa ba, amma a hankali a hankali muka fahimci me ake yi. Kuma cikin yardar Allah, ni a zamana na ɗan majalisa ba ni da kaici, domin na yi bin na kidney center wanda yake bil ɗin nan ya shiga mataki na wannan da abin da ake cewa public sitting, duk an yi shi an gama. Abin da na bari na sani a majalisa shine abin da ke conference, wanda ake da 'yan majalisa, ake selecting ɗin 'yan majalisar tarayya da 'yan senate zauna su yi conference a kai domin a aiwatar, in an aiwatar da wannan a da shi don a aika shugaban ƙasa ya sa hannu a kai a ci gaba da wannan. Ni ba ni da kai ciwo a wannan matsayi na bar majalisa. Na yi wani bill ɗin an karanta shi akan gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi, gwamnatin local government su ɗauki nauyin yaranmu da ake hayo su daga, kamar abin zan ce, ran da aka haife su shine kamar 0 day har shekara 6, duk ɗawainiyarsu na rashin lafiya da abin da ya samu, waɗannan su ne za su ɗaura nauyinsu. Dole ne a wannan bill ɗin ana buƙatar federal government da state government da local government a samu joint account wanda za su dinga sa kuɗi a dinga aiwatar da waɗannan abubuwa. An yi first reading, shi ma wannan matsayin Allah ya sa ban sake komawa majalisa ba. Na yi ƙoƙari dab da za mu bar majalisa,
akwai bil ɗin da nayi wanda na san cewa za a samu matsaloli ko matsalolin nan da zai yiwu a ce an yi shi da an sami maslaha kan wasu matsaloli da suke faruwa a ƙasar Plateau. Bil ɗin nan shine a raba Plateau State, a maida wani ɓarin zuwa Kaduna, wani ɓarin Bauchi, wani ɓarin Nasarawa State da Gombe. Wannan na yi shi dab da za mu yi wannan, kuma bil ɗin nan na san cewa ina da wahala domin abu ne wanda yake constitutional abu ne wanda na san yana da wahala, amma dai ko ba komai na san dai dole wani lokacin sai an samu matsala da wata ran za a yi wannan abu. Idan aka raba suka rasa identity na rigingimu da ake kawa, lallai za a samu matsala a cikin wannan. Kuma wani zai tambaya to ya za a yi da sanatocinsu ko kuma 'yan majalisar tarayyarsu ko kuma ciyamomi. Ai idan ka kawo ɗan majalisa tarayya wanda ya faɗa Kaduna State, sun sake ƙarin samun ɗan majalisa. Idan sanata ne, inda ka mai da shi sanatan zai koma can, shi ma zai ci gaba da sanatansa. Haka kowane guri, so ba za a samu wata matsala ba. Amma dai inda Allah zai sa a yi, ko kuma shugabanninmu ko kuma su wanda suke kan wannan mulkin a wannan tsare-tsare da ake cewa za a yi state ɗin nan, da za su shigar da wannan abun da an sami maslaha babba da ci gaba a tsaro a wannan ƙasa tamu a wannan ɓangaren. A wancan lokacin me kawo dalili ya sa wannan bil ɗin ya samu tasgaro? Kamar wanne bil? Wannan bil na rarraba wasu. A'a, ai na yi shi ne ban ida in shigar da bai shiga majalisa ba. In shiga majalisa ba. Allah ya yi ikonsa. Gaskiya ne. Ranka ya daɗe, wani shawara kake da shi ga matasa masu tasowa waɗanda suke da sha'awar siyasa? To, ita ala kulli halin ita siyasa abu ne wanda duk zai shiga cikinta ya san cewa yana da abin da yake tunani zai yi don ya taimaka al'ummar da yake tunanin zai wakilce su. Na biyu, ita kuma siyasa ni a fahimta ta ba guri ne na ka arzata kanka ba, kamar yadda muke gani a yanzu ake yi. Haka yana da kyau matasa su shiga siyasa, amma su san da cewa siyasa za su shiga ba don su yi kuɗi ba, da niyyar cewa za su taimaka a kansu, za su taimaka a al'umma da suke tare da su, da kannansu. Wannan ita ce ni shawarar da zan basu. Ranka ya daɗe, idan muka duba kamar yanzu, a wani hali kake a cikin siyasa da ake gudanarwa? Ni ɗan jam'iyyar PDP. To kamar an kafa shugabancin jam'iyya babu ƙorafi baya-bayan nan. Wanda hanyoyi kuka bi wajen samar da kafa wannan shugabanci ba tare da matsaloli ba? Wallahi fahimta ce da muka haɗu da sauran 'yan PDP, su maslaha, su restoration, da kuma mu da muke tare da gida na Malam Ibrahim Shekarau, da duk wanda ake gani aka fahimci juna cewar ya kamata a zo a haɗe a cire wani bambance-bambance tsakaninmu. Shi yasa aka yi waɗannan matsaloli, aka je aka yi zaɓe, ba ma cewa aka yi ɗauki ka ɗora aka yi ba. Zaɓe aka yi, aka zaɓi shugabannin da suke kan mulki na siyasa a wannan jiha tamu baki ɗaya. Babban abu ne na farin ciki, musamman yadda su sanata Bello Hayatu da mai girma Bagobiri da su Yusufu Kibiya da Ɗangwani, duk da Ɗangwani ya tafi ya samu aiki a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. An haɗu an yi abu na mutuntaka da girmama kowa, ya tseda waɗanda suke ganin ya dace, aka zo aka haɗu, ba wani ƙorafi daga ward zuwa local government zuwa zonal zuwa state, ba abin da aka yi na tashin hankali. Wannan mu abu ne nasara ce ga iyayen gidanmu da kuma ita kanta jam'iyyar PDP, kuma muna addu'a kullum Allah ya daɗa bamu rinjaye akan wannan al'amura da muka sa kanmu a ciki. Ranka ya daɗe, gashi jam'iyyar PDP babbar jam'iyya ce a jihar Kano, amma a halin da ake ciki yanzu ba ta da ko da kansila ne. Wani hanya kuke bi wajen farfaɗo da martaba ita jam'iyyar PDP a jihar Kano? To ai kamar yadda ka bani
ka nemi bayanin cewar an yi abubuwa wanda yake ba wani tashin hankali. Muna nan muna ƙoƙari a kullum a ƙasa domin mu daɗa haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu farfaɗo da kuma muna farfaɗowa. Kuma kai ma in dai za ka faɗa don Allah ka san muna motsi a jam'iyyar PDP. Kuma ita ce babbar jam'iyyar take ba wa barazana a gwamnatin da take mulki a ƙasar nan. Ko mutum yana so ko baya so. Saboda haka mu muna ganin cikin yardar Allah da jama'a da yadda aka mai da su bayi za su hankalta su tura wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da musamman ma gwamnatin wanda 'yan tsiraru da suka kafa gwamnati haka domin a samu matsala a ci gaba da taimaka al'umma. Ranka ya daɗe, kamar har yanzu kana tsagin gidan tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekaru, kuma akwai kwamitin shura da yake gudanar da ayyuka a cikin wannan tafiya. To wai ita wannan shurar wani irin ayyuka take gudanarwa? Ai abin sha'awa. Ai shura ta jima tun Malam Ibrahim Shekaru ma bai zama gwamna ake yin shura. Kuma shura in dai ka fahimci abin da ke wani dandali ne na wanda za a haɗu da mahankalta masu ilimi akan in wani abu ya taso matsala za a tunkari abin don a sami mafita. Kuma abin mamaki Allah mun gode masa subhanahu wata'ala. Ga shi ma mai girma gwamna namu na jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Shi ma na ga ya kaddamar da shura. Sai mu gode Allah. Gaskiya ne. Sai mu gode wa Allah cewa jam'iyyar da take mulki a Kano ba tamu bace, zin kwaikwayi abinda mai girma Sardaunan Kano ya ƙirƙiro ko kuma mutanen gari malamai da aka ƙirƙiro wannan abu. Amma dama tana nan tunda ko addinance ai akwai shura. Abu ne wanda yake kullum za a haɗu da mutane mahankalta in abubuwa sun bujuro a zo a tsefe a ga ta yaya za a yi abubuwan nan su sami inganci ko kuma me mafita a cikin al'amuran. Ranka ya daɗe, da ku aka kafa jam'iyyar APC kuka fita, sannan kuma kuka koma jam'iyyar PDP, daga baya kuka sake komawa jam'iyyar NNPP, nan ma kuma kuka fita. Me kawo haka kuke shiga nan ku fita daga wannan? To a gaskiya fi sabilillahi kowa ya sani cewa Malam Ibrahim Shekaru ya yi aiki tukuru ganin an kafa jam'iyyar APC a ƙasar nan. Saboda haka da aka zo a kafa muna nan a ciki, sai aka turo ko kuma wannan yana gwamna da ya samu matsala a inda ya samu matsala sai aka turo shi ya shigo jam'iyyar APC. Aka ce wai sai mu bashi wani kaso wanda yake bai mana adalci ba. Da ni aka kai ƙorafi a Kaduna wanda zan iya tuna shugaban ƙasa na yanzu ya je gurin da su Masari, muka ba da takardar ƙorafi akan yadda aka yi mana fin ƙarfi. Aka ce mu ba da wani kaso wanda yake bai mu ga an mana adalci ba, saboda haka kuma aka ƙi sauraron mu. Saboda haka shi yasa muka fita daga wannan jam'iyya. Kuma mu aƙida ce da mu duk inda muka ga za a yi rashin mutunci ko za a yi wani abu ba daidai ba, babu lalle babu tilas. Mu siyasan mu addinin mu ne. Kuma daga nan ka ce muka koma jam'iyyar PDP. PDP, nan ma muka zo cikin PDP din aka yi mana rashin adalci. Saboda haka nan ma muka tattara kayukanmu muka koma a tunaninmu za mu samu maslaha a NNPP wanda mai girma Sanata Rabi Musa Kwankwaso yake jagoranta. A nan ma duk abin da za a yi aka yi. Aka yarjejeniya tsakanin za a ba mutanenmu ta karkaru. Wurin muka fara ji a takarda a social media wani ɗan takara ne, wani ɗan takara ne. Bayan abubuwan da mai girma Sardaunan Kano ya yi da shi mai jagoran NNPP
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso abin da suka je suka shirya za a yi wanda za su aiwatar suka yi abin da suka ga dama su suka kawo matsala tsakanin a iya fahimta ta tsakanin Madugu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da His Excellency Malam Ibrahim Shekarau wanda mu gaskiya mu da muke da sha'awa a bamu wasu damammaki don mu takara kurin suka je suka yi abin da suka yi muka to gaskiya wahalar da muka shiga a baya gara mu zauna da mutuncin inda muka samu kanmu da mu je muna rigima wannan shine dalilin da yasa muka bar jam'iyyar NPP muke zaune har yanzu ko muna tun da aƙidar mu amma fa ka sani a yanzu ba wanda ya sai ce dan ya shigo jam'iyyar PDP zai ce mu bari wannan lokacin ya wuce duk rigimar da za a yi za mu zauna ba wani ƙarfi babu wata dabara da wani mutum zai zo dan ya shigo jam'iyyar PDP a halin da muke ciki yanzu ya ce wai sai an raba jam'iyyar PDP musamman a Kano an ba shi wani kaso ko da ya kasance yana da mulki a ko me yake yi ba za mu sake yarda da wannan shikencin ba wannan ita ce magana ta gaskiya. Wato a wancan lokacin kamar da aka yi yarjejeniya da mai girma Malam Ibrahim Shekarau da kuma Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kamar ba sa hannun Kwankwaso aka caccanja abubuwan da aka Ni ya fahimta ta gaskiya ai ba wai ko ba ka son mutum duk abin da aka yi na gaskiya ai ya kamata ka faɗa ko ba haka ba ne ya fahimta ta da labari da muka sani daga iyayen gidanmu shi ga yadda aka yi da abubuwa an zazzauna an fahimta komai kuma kan cewar shi kansa mai gidanmu ya gaya mana cewa sun zauna da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun yarjejeniya har shi mai girma Sanata Rabi'u Kwankwaso yake cewa malam ba za a ce kullum yanzu in za a ɗauki wani abu na siyasa ba ni da kai sai mun zauna za mu zo mu kaza makasudin da ya sa kenan a ce lalle sai mun zauna ba mu da wasu wanda za su shigo ciki wanda in ba ma nan su za su ci gaba da irin al'amuran nan a suka yadda kowa ya bada wakilinsa to waɗancan na wancan ɓarin ba su aiwatar ba su nemi mutanenmu ba saboda kurin muka gani a social media wani an ba shi takara wani an ba abu kamar wasa ya zama gaske. To amma lura da cewa shi Injiniya Rabi'u Kwankwaso shine Madugu a wancan lokacin. A sosai kuwa. Ya tsawatar ko kuma ya sake ni. To ai abin da aka yi ba a fito da abun ba bai wuce 'yan kwanaki ba aka tura da sunayen 'yan takarkaru zuwa INEC. Na'am. Gaskiya ne lokaci ya yi ƙaranci. To ka gani? So dole ne sun nan muna da bukata muna da mutane dole ne mu haƙura kuma muka haƙura ɗin. Haka shi yasa muka koma yanzu a inda muke jam'iyyar PDP kuma ba gudu ba jawo da baya ba inda za mu je yanzu. Ko me za a yi ba inda za mu je. Kowa ya sani Malam Ibrahim Shekarau na jam'iyyar PDP magoya bayansa na jam'iyyar PDP waɗanda ma suka tafi jam'iyyar APC da NNPP ɗin 'yan gidan Malam Ibrahim Shekarau da sauran jama'a kowa ya san cewa lokaci ya yi ya dawo gidan da aka ƙyanƙyashe shi ya zo ya ci gaba da ba da gudunmuwa domin a samu maslaha a wannan jiha tamu kuma a ƙasa baki ɗaya. Ranka ya daɗe ka cinye jam'iyyar PDP ka inda na shin kana da sha'awar tsayawa takara ne? Well ka san yanzu maganganun da muke da kai cewa matsaloli na jam'iyya ko da ai sai an samu abin da ake cewa platform daidaiton ita jam'iyyar da jama'ar da take ciki shine za ka iya tunanin za ka yi takara ko ba za ka yi takara ba. Me yiwuwa in yi takarar shugaban ƙasa ko in takarar gwamna ko ta sanata duk da abin da Allah ya sa mutum zai yi sai ka sami yarjewa jam'iyyar ta zauna da gindinta shine za ka yi tunani ka shiga kango gaskiya ba zai yi ba. So haka dole ne jama'a na gari da sauran 'yan shugabannin jam'iyya na jihar Kano su shigo su rungumi wannan jam'iyya ta PDP domin a samu a kai gaci a wannan al'amura da muke ciki. Kuma ina ba da shawara cewar mu a jam'iyyar PDP ina ba da shawara duk waɗanda
yake Allah ya ba su damar fitar da 'yan takarkaru, musamman shugabannin jam'iyya da wanda ake cewa delegates. Su duba su ga wane ne idace wanda zai taimake su. Kar mutum ya ɗauko kuɗi ya saye su yi abin da yake ba daidai ba, su cutar da kansu, su cutar da 'ya'yansu da jikokinsu da sauran jama'a na Najeriya baki ɗaya. Kuɗin nan dai duk abin da za a baka ba zai kai ka shekara 4 ba. To ka sai da 'yancinka da na 'yan uwanka da 'ya'yanka da kowa da kowa na shekara 4. Musamman ina ba da shawara iyayenmu mata masu karɓar sabulu, masu karɓar igiyar leko da atamfa mai asosa ɗin nan, ku ne abin tausayi. In kun je kun sake wannan shirman, to wannan ya rage ruwanku. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ƙananan hukumomi ranka ya daɗe a jihar Kano sun yi nisa wajen ƙaddamar da shugabancin mazaɓu na jam'iyyar PDP, amma kuma dai daga ɓangaren ƙaramar hukumar Gwale har yanzu abin shiru ba a ji wani motsi ba. Shin a ina aka kwana ne a? To ai ka san kowace mazaɓu na jihar Kano suna ɗaukar lokacin da ya dace su ƙaddamar da shugabanci na mazaɓu haka. Na sani a ƙaramar hukumar Gwale ba a yi ba, kuma ana nan ana shirye-shirye na ƙaddamar da wannan shugabanni na mazaɓu. Kuma kada ka manta fa ita Gwale wata mazaɓa ce wadda take uwa ba da mama. Saboda haka muna son mu yi abin da cewa gangami da za mu yi na fito da 'yan jam'iyyar PDP da kuma mu nuna ƙarfinmu a wannan jam'iyya tamu da PDP. Shirye-shiryen amma ya kai wajen kashi 75 zuwa 80. Insha Allahu za a yi wannan abu. Kuma gaskiya muna daɗa lura da lokaci na damuna ne. Mun fi son cikin yardar Allah aka ɗan samu bushi, shine za a yi don kar a sa rana kuma lokacin da ya zo an tashi da ruwa. Kaga abin gaskiya ba zai daɗi ba. Gaskiya wannan shine dalilin da yasa, amma ana nan ana shirye-shirye kuma sai mun ba da mamaki a shirye-shiryen da muke a ƙaramar hukumar Gwale. Insha Allah. Ranka ya daɗe a ƙarshe, akwai wani shiri da jam'iyyar PDP take da shi na gayyato matasa cikin jam'iyyar, lura da cewa kusan wa'inda suke cikin dare kamar wa'inda suke a ainihin tsohuwar tafiya. To kai kana wata tambaya ne wata iri. Yanzu ba mu da matasa a cikin jam'iyyar PDP? A wace jam'iyya suke? Ko kana nufin mu a jam'iyyar mu ta 'yan daba bace, ba kuma ta 'yan iska bane. Akwai mutanen kirki samari suna cikin jam'iyyar PDP. Kuma a kodayaushe muna samun tattaunawa da su a cikin harka ta siyasa, kuma mun yi amanna cikin yardar Ubangiji za a ga canji a gurinsu. Kuma musamman na so ka yi mu tambaya ya ake zuwa karɓar ƙuri'a. To mu mun sani yaranmu samari waɗanda suka taso yanzu ba su yi ƙuri'a ba, muna gaggaya musu muhimmancin wannan abuwa, lalle su je su yi, da mata duk mun tuttura su je su yi wannan abu, saboda shine kurin za a samu maslaha, su zaɓi wanda suka ga ya dace da jam'iyyar da suka ga ya dace ta taimaka musu. Maganar samari, ka gaya mana zancen samari a jam'iyyar PDP? Ai kamar ma wani kai ko ɗan jam'iyyar wata jam'iyya kake ne? Shin to kamar akwai wani shiri ko kuma wani tanadi da aka yi da su matasan a cikin jam'iyyar PDP don ba su dama kenan? To ai ita jam'iyya na farko dai kamata a ce ma ka yi tambayar cewa waɗanda suke son su dawo cikin jam'iyyar PDP suke wasu gurare. Ai duk ɗan jam'iyya, duk ɗan siyasa baya cewa wane kai su ko jam'iyya. Mu a ƙofarmu a buɗe take. Duk mutumin da yake so ya shigo jam'iyyar PDP ko ya kome, a buɗe take. Kuma yana da 'yanci da dama ya zo ya nemi takarar da yake so ya nema. Jama'a su ne alƙalai a wannan harka da muke ciki. Shi kenan, ranka ya daɗe, muna godiya sosai. Na gode. Masha Allah.
A ƙarshe ranka ya daɗe ka fara magana akan karɓan katin zaɓe da ake yi rajista sai yanzu kuma alƙaluma sun nuna cewa an bar jihar Kano a baya musamman wajen karɓan katin zaɓe na wa'inda nasu ya ɓata da kuma sababbin masu yi. Wane kira za ka yi ga mutane akan To yanzu baka tambaye ni ba nake gaya maka muna ƙoƙarin ba dare ba rana muna hankaltar da yaranmu da mata musamman cewa lalle su yi wannan sabunta kuma wanda ba su da shi su karɓi wannan katin zaɓe na ɗan ƙasa. Muna ta iya ƙoƙarinmu, kai ma kuma ya kamata a duk inda kuka samu kanku da ku 'yan jarida ne ya kamata ku ci gaba da kiraye-kiraye wannan gaba domin a sami natija a cikin al'amura. Gaskiya ne, muna godiya sosai ranka ya daɗe. Duka kuma masu kallon mu da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na From Office to Legacy. A madadina Muhammad Rufa'i da kuma wanda ya ɗauka mun hoto Jafar Shakir da kuma babban baƙon mu Honorable A.A Sule nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗa wani lokaci.